ga wata muhimmiyar sanarwa. Sashen da ke kula da sarrafa ingantaccen shinkafar gerawa a madadin shugabancin kamfanin gerawa rice mills na jan hankalin al'umma musamman manyan diloli da sauran masu sai da shinkafar matsakaitansu masu sari da masu siye cewa wasu ɓata gari da marasa imani na ɓata suna da darajar kamfanin gerawa rice mills ta musanya buhun shinkafar gaurayata da wata shinkafar da kuma rage mata yawa duk a matsayin shinkafar kamfanin gerawa wanda sanin ku ne shinkafar kamfanin gerawa ba haka take ba, tsaftatacciya ce da aka sarrafa ta a cikin kyakkyawan yanayi ga daraja da inganci ga kuma daɗi a baka. Saboda haka sashen da ke kula da sarrafa ingantacciyar shinkafar gerawa ke jan hankalin ɓata gari da marasa imani da su nisanci duk wani yunkurin ɓata suna da darajar kamfanin gerawa da shinkafar da yake sarrafawa don gudun fushin hukuma. A kiyaye. Bugu da ƙari, kamfanin na gerawa sun ɗauki jami'ai na ɓoye da zumar sayi masu bin manyan diloli da shaguna domin tantance jabin shinkafar ta gerawa don tabbatar da ɗaukar mataki. Wannan sanarwa ce daga sashen da ke kula da sarrafa ingantacciyar shinkafar gerawa a madadin shugabancin kamfanin.